Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Said wanda aka fi san da DJ da Garriox. Darasin mu ne wanda nuna mana ne akan yadda ake gyara hoto cikin sauƙaƙƙen hanya. To ya ake yin wannan lamarin? To za ka shigo ne kamar da kuka gani a nan gurin sama ga suna nan inda aka rubuta red nan ɗin za ka rubuta aji ga ta nan kana ganin ta remove bd. Idan ka rubuta remove bd nan da kuke gani bd kenan bd yawwa abinda za ka yi kawai kai searching kamar yadda kuke gani wannan website din ta musamman ce ga tana nan ta farko yadda kuke gani gashi na yanzu haka zai bude yanda za ku yi abin successful. Mene wannan website din? Mu shiga cikin ta upload image. Mun shiga cikin upload image me zai nuna mana mu jira kaɗan kamar nan yanda kuke gani ga hoto na bani na ɗoka. Sorry jama'a, saboda akwai wani abokina ne wallahi wanda ya dan mun bayani akan yana son ya dinga clean hotonsa da Allah yaushe zan yi video edit na fotuna yanda ake editing da sauransu. To shine yau nace bari tsaya na yi wannan da gaggawa don ku gani. To yanzu gashi nan za mu yi kamar da kuke gani na riga na yi don. To me zai faru? Kwallon da ya cire mun background dan Allah. Abin sai ka cire tsafi. To idan ina so na dan yi gyara akan ta fa. Ko sai na zo nan gurin edit din nan. Sai na dan taba ta. Dan dan jira ta dan bude. Za ta bani dama ne kaloli da yawa da sauransu. Me ya kamata ne? Sai na zo nan. In sa wannan bari mu ga wannan ya burge ni. Ko bai burge ni ba. To da ina kan hanya ne shi yasa nake dan gaggawa. Dan muku wannan darasi akan saboda ku amfana da shi. To mu koma nan gurin wani mu kalla wannan ko zai burge ni saboda yana dan sighting. Yawa kai wannan kalan ya burge ni bari in dauke shi kawai. Yawwa gashi ne yanzu kamar haka da kuke gani yanzu hakan nan na dauke shi gashi ne zai nuna min akan yi saving. Yawa downloading na dan yi downloading na shi gashi na nan gurin yanzu na yi done. To duka nan ne muka kawo ƙarshen